Siyasa ba hauka ba, in ji wasu mutane daga Najeriya. Wannan magana da wasu daga cikin 'yan Najeriya da suka faɗa sun faɗe ta ne game da wani furuci da Sani Sadik, shahararren ɗan Kannywood kuma jarumi a Kannywood, ya faɗa a wani show nasa da ya yi a Niger. Wanda furucin nasa ya yamutsa hazo na 'yan social media da mutanen Najeriya, wanda wasu mutane suka tofa albarkacin baki suna cewa siyasa ba hauka ba ce, sannan kuma idan shugabanka ne ko yaya yake. Wasu mutanen suka ce bai kamata ka dinga wulakanta shugabanka a wani garin ba. Wannan faifan bidiyo da Sani Sadik ya wallafa shi a Instagram ɗinsa, wanda ya faɗa wata magana da ta yamutsa hazon a duniya, musamman mutanen Najeriya. A cikin kalaman nasa da Sani Sadik ya faɗa a Niger ɗin, ina faɗin cewa wallahi ya fi ƙaunar Abdurrahman Tiyani, shugaban ƙasar Niger, akan shugaban ƙasarsa wato Bola Ahmed Tunibu. Wannan maganar da ya faɗe ta ne a Niger a wani show nasa a gaban mutanen Niger, wanda mutane da yawa suka dinga shewa suna farin ciki da abin da ya faɗa. Wasu mutanen daga Niger suka yi Allah ya wadai da abin da ya faɗa. Kara da cewa abin da yasa ya faɗi wannan magana cewa shi Abdurrahman Tiyani ina son mutanen ƙasarsa sannan yana tausasa musu, shi kuma shugaba Bola Ahmed Tinubu baya ƙaunar mutanen ƙasarsa sai dai ya azabtar da su. A wata majiya mai ƙarfi cewa shi Sani Sadik yana yi wa tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya wato wazirin Adamawa Atiku Abubakar kamfen ne. A baya an gan shi a wani faifan bidiyo inda yake kushe mulkin shugaba Tinubu, sannan kuma yake yi wa mutanen Najeriya tallan wazirin Adamawa Atiku Abubakar. Ana tunanin wannan tallan da ya ɗauko shi yasa ya faɗi wannan kalaman nasa akan shugaban ƙasa Tinubu. Ko dai menene, shugabanka ne. Ku dakace mu a bidiyo na gaba domin mu je martanin da shi shugaba Tinubu zai yi ko kuma makarabansa.